ko ina ya je burinsa ya damu ya sami gimbiyarsa. Hakan fa ba zai samu ba sai kin gyara kanki kin san me yake ciki. Mace mai gamsar da miji, iya soyayya, iya girki, tsafta, ita ce mace. Ki kasance ɗaya daga cikin waɗannan domin ki mallake zuciyar mijinki ya zama mijin Hajiya, mijinki a tafin hannunki. Hakan ba zai samu ba har sai kin yi amfani da supplements namu. Da a baki labari gwara ki bayar. Kada ki tsaya sanya da son kuɗi. Ki cire kuɗi ki siya domin ke ma ki more. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayarmu da muka saba bayarwa kamar koyaushe. Neman ƙarin bayani za ku iya neman mu akan lambar wayarmu kamar yadda muka saba. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar Annur Supplements a wannan namba 08068003509. Zan sake maimaitawa 08068003509. Na gode.